Salamu alaikum. A'a, uwar gida ran gida in ba ke ba gida. La ilaha illallah. Ke kika da babban yaya duk tsiyata in dai kika turo min sa awwali kin gama da ni uwar gida. Ina sa awwalin? Sun fita Islamiyya. To, gaskiya uwar gida magana ce da ni ɗaya zuwa biyu. Gaskiya ni duk wani daɗin aure da ake ji na amarya da ango gaskiya ni ban ji ba wannan amaryar ni ban ga amfanin aurenta da ne ba. To koma dai menene ai kai ka je ka jajibo mai gida. Lokacin da nake nuna maka hanya ai fan ɗarewa kai. Yanzu ka je ka jajibo abin da ya zo ya fi ƙarfinka. To yanzu da ka jajibo ya kake so a yi? Kina yarjewa, kina yin magana kawai in ma saki ne da kin ce baban awwali yi mata saki uku. Kawai zan mata saki uku. Da kyau mai gida inda nake so a ka zo kenan. To yanzu gashi ka zo gurin. Kawai ka je ka sauwaƙe mata abin da ya fi kenan. Shine burina. Ta. Magana ta ƙare saki uku zan mata. Amma dakata ga wata shawara. Me zai hana ka bata ta zame mana baiwa a cikin gidan nan? Gaskiya hakan ma yayi. To amma fa ka gaya mata ta tsaya iya matsayinta. Kar ta shiga sabgata. Duk abin da na ce mata ta yi. Duk abin da na ce mata ta yi to in dai za ta yi a cikin gidan nan za a zauna lafiya. Kaga sai ta tsaya iya matsayinta. Kaga daga nan kai ma sai ka yi maleji. Kamshi kenan. Bari in je yaran duk sun tafi makaranta kenan. To. Amarya. Kai. Amarya jiran dubu. Jiran mutum daya. Amarya. Na'am. Gaskiya ni na gaji da auren uwar gida. To, me ta yi kuma? Saboda duk wani abu da uwar gida take yi, ni ba so nake ba, bana jin daɗin zaman aure da ita. Bana iya samun bacci sai na zo nan. Haka yaron nan awwali yayi ta damu, yayi ta magana. Wancan satin ban samu ne bacci ba. To, yanzu ya ake ciki kenan. Kawai yanzu abin da nake so, wuka da nama tana hannunki. Kina cewa in je in sake ta. Kawai zan sake ta. Allah kuma saki uku zan mata. Kamar a'a gaskiya kar a sake ta yanzu. Ina so ka gani bakin cikin da zai kona mata rai da kafafuwanta ma za ta fita a cikin gidan nan. Ka gani in muna shan soyayyar mu ka gani ai haushi za ta ringa ta ji. Bariya. Yawa bari ai shiru dai. Yawa. Dan kuma ya zai da shi. In ta tsaya tana ganin shi kuma wannan awwalu sai mu tura shi bara. Allahu akbar ka ce dan awali zai tafi bara. Wallahi bara zai tafi. Ai to yaushe za ta tafi da shi? Ai gaggawan tafiya da shi. Dan da muka yi alƙawari za mu haifa Ibrahim. In ga ai ne sha Laila. Kam shikenan yanzu dai bari in je in sallah. Yawwa. Bari in je in sallah. To Allah tsare. Allah tsare mai gida. Salamu alaikum. Kai, uwar gida mahaifiyar awwalu. A'a, kai amarya ce an zo. Kai, ya kuke? Kai, uwar gida amarya. Kai, ba na aran hankalinka nan kalle ni sosai. Ya muka yi da kai? Zan sake ta. To. Ya ake ciki ne na ji ka shuru. Allah to aikata. Kai, ni fa ba munafincen banza da hofi na cika kamun ba. Kawai abin da nema umarni shi za ka aikata. Ko baka ji ba? Raina fa ya fara ɓaci. Uwar gida. Ba wani uwar gida. Me muka yi da kai kace zaka sake ta kuma yanzu ina jira kawai sake ta. Kake kada min kai kamar kan jangwala kwada in ma magana kana ji na. Wai ni kamar ashe ma renin hankali ne sakata yanzu. Me nake ce maka? Ka san wace ce ka san matsayina kuwa? Ai mai gida wallahi na rinka Allah renin hankalin ka ya kai. To na fuskanci kai munafiki. Zaka karata.